shekara 100 baya, kai wani shekara 100, shekara 50, kai wani shekara 50, shekara 30, a'a ya 30 ma ba ma nan mu, shekara 20 da ta gabata, ni din nan muna yan yara, duk wanda kaji an ce yana da hawan jini, ciwon masu kuɗi, ciwon suga, ciwon masu kuɗi, talaka ina ruwansa da wani ciwon hawan jini, ina ruwan talaka da ciwon suga, ina ruwan talaka da ciwon me, wasu ciwuka, ciwon waye, ciwon masu kuɗi. Me yasa waɗannan cututtukan ciwon hanta ya zama ciwon masu kuɗi? Su ne suke ciye-ciyen kayan gwangwani, su ne komai. A ba turai sun zo da wani alewa ce ta gwangwani, kai mai kuɗi ka ɗauko ka zurba ka sha, kai mai kuɗi kai ne shan kayan gwangwani, kai mai kuɗi kai ne cin kwan gidan gona, kajin gidan gona, komai na gidan gona, kifin gidan gona, komai. Ku masu kuɗi ana motsawa, ba a motsa jiki, tafiya, dala ka direba dala ɗauko min mota, haka zai ɗauko mota, kana tafiya da timbi rinƙi gari guda ka shiga mota, komai ba motsa jiki, dole cututtuka su kama ka alaji. Amma talaka iri na, zan tashi in yi noma, zan daki tuwon dawa, miyar kubewa, zan ci tuwon dawa, miyar kuka, zan ci alayyahu, zan ci zogale, ni talaka. Kai kuma mai kuɗi, kai, ku nemo mana jan miya. Dole jikinka ya mutu alaji, dole ka samu matsala. Na ƙalubalanci yawan masu kuɗin nan dukansu na Najeriya, dukan masu kuɗin nan, in za a ce a rabu gida biyu, masu kuɗi su ware gefe guda, talakawa masu noma, masu tsarin ice su ware, su waye su kafi lafiyar jiki. Za ka samu masu kuɗin ba lafiya. Idan an ce in ware, ni ma cikin talakawa zan koma. Masu kuɗi ba zan shiga cikin ku ba, da ba ku da lafiya ai. Ciye-ciyen ku ya jawo muku matsaloli, hatta a fannin zamantakewa aure, fannin cikin gida, talakawa masu noma, masu faskare, 'yan galuwa, 'yan kaza sun fi lafiya. Amma kai gida mota AC, office AC, gida AC, ana tafiya ana wani kaza, ana wani kai kaza, an ci abinci an kwanta, ba motsa jiki, kai kullum ana honorable, jaka za ka ɗauko, amma zo an ce kawo mu ɗauke ma jaka, kawo. Malam sun kashe ka, ka motsa jiki. Ni ma yanzu nan da nake muku magana zan nemi inda ake jimin wajen motsa jiki, in je in ta motsa jiki, saboda ba na so in mutu ni ma da wuri. Ya kamata mu dan huta. To mu koma maganin da zan muku bayani jama'a, maganin ciwon hanta mai ɗauke da lamba ta ba, hepatitis B. Ana ta magana, ban yi magana da maganin ciwon hanta ba, ban yi ba. Wannan bishiya da kuke gani tana ɗauke da sinadarin da yake taimakawa hanta ta samu lafiya, virus ɗin da yake kumbura hanta, wannan kuma tana ƙona shi. Wace bishiya ce wannan? Wannan ita ce bishiyar kanya. Kun gani? Wannan su ne 'ya'yan kanyan, ba su nuna ba, ga su nan. Kun gan su? 'Ya'yan kanya ga su nan, ba su nuna ba. Wannan bishiya ya ake take yin maganin ciwon hanta? Bincike ya tabbata tana maganin ciwon hanta, kuma mun gwada ta yi. Akwai bawan Allah da yana ɗauke da matsalar ciwon hanta, ya je zai ba da jininsa a ƙara wani, aka ce kai baka da lafiya, hanta ka ta kamu, take kawai sai ya langwabe. Shi kenan tun daga ranar da ƙarfinsa ya tafi, amma ya tafi lagwai-lagwai, aka ɗora shi a magunguna ya sha, wannan bai ba, sai aka ba shi lakanin ya ɗebi lallagowa. Rannan na ƙarshe irin waɗannan ‘yan ƙananan na ƙarshe, ‘yan ƙananan ganyayyakin ƙarshe, lallagowar ya ɗebe su. In ka ɗiba misali, kamar ka ɗebi kamar haka, wannan ya wadatar.
wannan ya ba cewa za ka ɗura cikin ka wannan ba haka nake nufi ba. 1 2 3 4 5 6 7 guda 7 sun wadatar, guda 7 ya wadatar. In ka je ka banka cikin ka wannan kai overdose ba ni na gaya ma ba, sai ka samu gishiri ka wanke. Kun ga yanzu ai da dauda, sai a wanke da gishiri, a wanke. In aka wanke sai a ɗauke ta sai a tafasa ta a cikin ruwan zafi. Ruwan zafi, amma ba banka mai wuta za ku yi ba. A'a, wuta a hankali, bil sinadaran suna ɗauke. In ya tafasa sai ka jefa yar kanwa ya kaɗan, sai ka tace ruwan, ka ɗebi kofi 1 da safe kafin ka ci komai ka sha. Da yamma ma ka sha. Kai kwana 7 kana yi, ka je a gwada ka. In Allah ya yarda za a same ka haliyan min maradul kabadi. Za a same ka insha Allah ciwon hanta ka ya tafi da izinin Allah. In ka ga dama ka jaraba, in ka ga dama kai shiyarin, in ka ga dama kai mun addu'a. Mu dai mun baku, kuma insha Allah masu shi suka yi amfani da wannan za su dace da izinin Allah. Sunana Hafiz Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo mana magana 081 44 61 0 ko 080 22 99 96 91.